mutum gaskiya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya la bismillah rabbana allah sariki allah alhayy wahidin allah sariki Jallaka taimaka ka sanya mu tafariki abin da ya gagare mu sanya mu ji sauki taimaki jama'ar kasar mu ni jarbaki daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya ya rabbi gani jallakai ne mai komai kai ke komai akan mu mu ba ma komai muna neman taimakon ka Allah bisa komai ka amsa mana ya mujibu kowa kan komai ka taimaki jama'ar kasar mu ni baki daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya ya jallaka taimake mu dan mun shiga kunci ya Allah ka ba mu lafiya kuma da abinci ka ba mu zaman lafiyar kasar mu da adalci ka ba kowa martabar tsira da mutunci taimaki jama'ar kasar mu ni jar baki daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya ni dai roƙon da jarbai daya mata dan maza furkan Allah gaba daya shine mai ji da musu roƙon mu gaba daya Allah kare kasar ni jarbai daya sai maki jama'ar kasar mu ni jarbaki daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya bani na kai kokari lalle ba wai ba dan ba ka bige dan adan dan ba duba ba ka yin abin da Allah bai yi ba idan kuma rahmanu yayi shirin ka shugabanni jarbai daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya bar jawo ka sabakin ka fa'i da mugunnifi kuma da yawan harsuna na mugun kaifi kalamin wasu yan suka yana mugun zafi da harshe suka yin haka hakan kuma ya zurfi zauna da shirin ka shugabanni jarbai daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya masu burin kai baya kana yin tumka su warware su daga baya da kaza na fare su sabaki su daga baya a kulle rigima suke da kai dan ka ji kunya gane da shirin su shugabanni jarbai daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya da sanda ne sai ka gore garkunan shanu mutane biyu suka kasa daidaitar hannu kana daddaga hannu suna a'aje hannu aje hannu suna dan daga hannu ya kaji da shirin su shugabanni jarbai daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya zauna da shirin ka yanzu yau shine daidai tsarin mulki da tsarin al'umma daidai yin haka tilas gurin gwani ya zame daidai ka shirya ma'aikata don su yi daidai zauna da shirin ka shugabanni jarbai daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin iyaye al'umma suna tsaye da tsayin daka da kwazo da fama zauna da shirin ka shugabanni jarbai daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya ni me kishin kasa nake wawa kenan ba na gajiya cikin dare ko ko rana kidan kishi ne gare ni shine kwazo na ku dai ku kula ku taimaka min yare na wanza ya taba ka shugabanni jarbai daya kai rabu da fadin da kushan su da hasadan su yau dole su soma dan ka zama shugaban kasar ni jarbai daya kai rabu da fadin mutum mutum ba a yin mai sai don jin Muhammadu mu mai mulkin gaskiya bani na aikai kokari dan ba wai ba dan ko
cikin kasa kake ba wasa ba kowa yaga kamar ka zai gaba yaro ne ba shi be ma tsufan da zai gigice ba sauna da shirin ka shugabanni jar bai daya kai rabu da fadin mutum wajen ba a yin mai sai da jama'an mutum mai mulkin gaskiya mata da maza ku je ni yau ku yi saurara ya kyautu mu dakata a nan mu yi saurara a ba duk mai haƙƙi haƙƙi ne ba kwara a karkada da dattin da ke zakata ai gyara sauna da shirin ka shugabanni jar bai daya kai rabu da fadin mutum wajen ba a yin mai sai da jama'an mutum mai mulkin gaskiya duk mai tauye kasar su yau shine wawa shi mai kushe kushe kasar su mai durwa gwamnati ki kula da masu halayyar kanwa ki sanya idanuwa gare su sannan ki tsayuwa sauna da shirin ka shugabanni jar bai